أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوانديسو كرامين ديسو نالن مسجد الجفار يا لديشنا ينام ya je so noi ma shi ya gare mai na da mu hadara da mai nan garo sana ne ni san masallu assalamu alaikum wa awo kurnowe awo kala kujiwe ka muslimo sai awo giri a tare suriya tai da su kurnotin tai da karon kujiin da awo ne chakure na are da bama ku kuma de suno rahman zela an dun kule sana gawo ishe le wasrela jidan de hashe ti le wasrela arafan zuje ishe na man buya ne ana na da da makka da shi man tram zawo ngo ishe ya da sai ya mai kan yana awar zora a kunne ta suka nura karu imana kadango iriya alhamdulillah ala kamande samun gidi aka bishinarin safina da irin mande suro ka ji mai zela suro rahman zela ba ta zanna yin da rufe ne sa samun shi ma da dunya da ci awudo kuma na da mana yin ma da awuzoro kambai awu robi ya kalima kambai kalima ga da mana kalima shi ma je alhamdulillah an yi musulma kuma an jiro a sunyo an yi musulma a wuri a jinnikin musulun biya da a kurno yau gonyo ca kan bi a wabarbar kungu ya yi nan garoya mu musulun jenin landan biya a wabarbar kamtar kurno to ya sami na a yi maka jiro bi kan musulun sunna bara ji sallallahu alaihi wasallam ne kan gama yaron karra a abula gajen karra a makan karra dan karra ya yi daro leone ya shi kabur wata ne a wannan zuton lansirin da ya sha na alin na ya suri a wannan lansirin da ya sha na alin ya suri a kurnoye annan garo kan musulun da wajen duniya a wala karkar da ya sinin ba da lanzu a wanzu sinin ma da tun maro a wurin kusa ta wuyi nan da shi da ci amma harsun ya yi jama'a su shi adin yake musulun biya da adin noyin gai kam la su yi sanin rukuna da iwe ya kwalle jirin ziki ke yi shi tun maro ilmin zumanin ya kutu tartikata matin da rukunan ji fashe so a yi yau jama'a su kam no zuna majiya yi wata kwaya ya nufi zuru nufi sabba ilmu adini da damu mata da yankin zishitsu wanda kan kuramuna gulzi nozuna maje burgurbe baksu wata gulin sarro guru nozin yi kada abin normal gulmai nuni ba da sai mangu so aliyar cidan ne kuradin ilmu adini da ya sabbi soro manya a wala soro din mutarta mai jiya ya sayyar adai ruwai dinarin ruwai shi islam adin da islam biya da adin do sa sha dibin nan a wani dibin no so a wani roman zina bai shi ndu a wani shi kuma dibin ma tun ndu yiro gulzu kuru gultu ma je jiri yiro yiro je gulzu kutu yiro yiro je gulwono a yi kan miyan zo a yi kai biyan zo ada tumaro ni mo jipa yo se yada no tudi ngai ndugul sudu a dai am so yeli ru kona da dai ge sabcin ba na gun zana ba masdar roi aw mundu no ma yi ma ta rubu shi ma dai mo me dosha ba tudi dai ko le mo bisal fal haji aw dai sa isan cira haji da ba jimiya bula da dan kadim abula ran doye ne mu haji da ba jimiya yayi
awde en duse sinin romin be haram da tele maya be aden minan bunad maya be aden araban da tortu maya mai rosi da sun mun telefon bunad maya waje sun jama'a at dai da duya sinin romin ya an sun dia bara ni sallallahu alaihi wasallam bi sawa zuru khudu anni manasika wuno hutuwe tikima namar haji hutuwe tikima wuno wanga na suno jiri we di kana wadi jiwo bara di so mosal salae be wolo e be tan jiwo e be ta sala janawa e be awo di en woso ndan joro arkramat awo di en woso jiri yuro shasadin arkramat Allah no da ikranin kandama yanzu wadin kurucila samma soro korawo ndunan ga diki shi ba ikhlas ku zai sai ai au india da tuwaniya ibada kama ibada rajin ba almaru mandi sa khalaqa al-maut wal hayata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan nisla numa limai sarin zalan ayyukum ahsanu amalan ay ayyukum aswabu wa akhlasu amalan ndundo awonzu silinde aswabu ndundo awonzu silinde sawabu akhlas shima ikhlas ala nangaro aw shima da shadi min waljid kumai ala ay aldiya mata nangaro chiduko ya kam lai wazaza suzo kamla ya hula ndage wuno muna kulza so awa ayya samun da surudun baro wata kuma akhlas ku da yi sawabe adre yi wange bara ni sallallahu alaihi wasallam ne jigo sha ndai ne bara ne kulzu adre yi ne kuma ndai kulzu dai awon gulmin ne ne yi bi gulmin adre yi kuma ndai kulzu na kulzu yo an dindan jir mana dindan do an mari duran lan ge mana tangam do ade ge bara ge sidi ade ge bara ge buzo a ade ge sidi ade ge buzo do hadis lan ge churum do hadis kam bultu mari hadis lan ge buljo do ra ka kai so isani rukula da hankal kan ginya sadin ba ba yi so isani rukula da kankal ginya sadin ba ade ran cidin ma wanda yi waja kankal diyar wajon wanda yi waja kankal ginya wajon so adiyo cidan je ndu musulmai awwalan wa akhiran ilmu ma ilmu adin je mata ganan dia quran dia ndua ndua na so ilmu adin de ma yi no ye awon no nya na mal jiyan cidan cidan die no warzu cidan shi ma die ala nan garu die no warjiya insha Allah ta'ala awon de shi madina na ta yaso din dina da ya dai adu kam shi ma da imana kam shi wani mumicin rufu da ada ida wanda ya kuwa wanda ya aulafa yadda ya wasu aulafa wanda ya kunyen dina bularin karamiya dan karamiya kranyo alhamdulillah na yi fisar lokan bala maka da nan na diya na ilmu na diya na bara na daraja rukman da ya taunar so a wanda ya daya na so na da wuna kanuri ya daidai aw ajiba nyama kura nan don bi yego yi kuma surun karawe ne samai nonwa mashidi nguro ngurowe na di yana woson na shi wadin malum krabuzi na din bi malum krabuzi na din klan do yo isu na di saman nan no kuye gara gonin bari gara gonin bari kuye gara gonin wolono insha Allah garam ko dia dan ko kura alhamdulillah kamaru tirin shakari so goy ruyen salan hawar zama an diye wa dabta man azina jiro wanda shar mar wanda kullu ya ni ana so kada ando se yi ko sadi kuru yalla no fato e soma kambe monzu sidna rolin ba wudu no muna sala yi kalkal wolo yi kalkal aw yi jiki sama kalkal do fato yi shi awon zu sun yi ba da karkar gani turon latus ka tuskata ka da biyar waje ayo yi diya
tada ye media awo shimar tattaro sinin ba ayo media annan garo awo isu ma mashillan fanuwa bare wanda ya awo shimar ne turo no gono no wi fan do ye bara shimar du suwan da kun bari ku bar gono bari bar gono ku bar bari insha Allah san magin ya awo to wanda ba da bara da shi dai ai malaman je so di kira di sakra kamro luwinna awo buru hawal shima kurawo kasad donadro yi kuya sandana madu ilmu tauhid be ilmu aqida be shan wal kurdi dana jaro awo kadi gafsar sama su kambai ko wala so sara so do kawar ma di misha kam mal be ni musrana nafsu ju wani yin kam kuran ma kira da lafazu hurufin hijaiya da wani karkaro din ba awwa sha ma don yi kare ba dadduwa dalla ka da rage karka gairin ba ha kulli are sakan ngore are tasan ngore are kuma hu zun nan mun yiro wala zuru ya kun bolon min ade ro da yau ja ba wala madama sarariya da zun mun gairo kuzen gairo ruko farze gairo sujise kuma asulu min amma aqida aure surukar kammal tauhid shar wal kiran gulama ji kubur kama ji so ale ro malama ji so kasal gono tauhid ti amri din nafs da ji kwa awu ga ji kafsara da samma hutu da imana ti amadron gulawi kiyo imana wanza awu ga kafsara da kamdai fato imana ne sara soma wono soma kam nay sun rukuna nan goyi ba goyi wata da shigi mara do da imana ne kam nay ngai rukuna do ya ngai ma ngai ma su ji ya wani kam din da rozi ya ko kulle ci man da do are man da biyo ku su man sai ne ku sa da ai gurbi gana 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 da ci da kura da ngon nongi ilmu dun nongi tauhid din aqida din ihsan din ku suna za ba ku dike nongi da cira awai kirage wurin malam ne ku suna da cira da shi wajib kalamin wajib dimiro wolora biro tayiro ne su wanci awon kiran ma lera leran ku kaman da lan da miya fani miwa jira buzayya dan fani kullum ba wani an gurdur a fani kullum ya mai yaro wani indi male ya mukon kumbare me kundon mungala rutuma male ya mukon mo bilaye kun don dibi rutu ma die nya bi sacil aftan banzra ko iga ka dur wata so ani ro nonu ma de nga ma cira di ro wa ngul zayya na tullal jawab kula nga ma ndaba dia awon dinu nya di cira di ado aw falloi awai so tala kata ngi gara mara bulli ma di wala di falma ne ro ko so to ba ya ba min babi fa zakir fa inna dhikra tanfa al mu'mina bilina daruya awulina ba isuna na kata ri ka ke de ga ni miyaro ka waksana wa zalu zalaka jazakum allah khair dai aw kan indimi ngaw awal sun bin andim sun ma guraman man da masalan ga jo kon dan ye andi musul kala daw daw musul makama bil gamani kam bu dai ba zaman jesu neya amando soa amgron doya amgulan doya amdo ni ki mando na de trum na ko ni dawa so dade safi sur am krati lata kace kaman do la nasiha bi kaman do atrawa muslim grama wallu badiya todiya munuma adiya munuma todiya basmi shiye ngai shiye ngai shiye ngai na wani krati doya ngai alhamdulillah sharif sharif musalli alhamdulillah mashallah mashallah wa inna ni sha shibala sha sallimi shi ne sallimi ko ta gila ya sha annan nan amma ji farayo an ni muslim duk kaman ne jero ga inna al mu'minuna ikhwa muslim so da sai ya na sanade ya na yana tiro wanda tiro ga yuzu an ni ya na ni kuma nan yana ba ali wa sarana we sharara nan ye to rara ma har sha da mari wande rawo ngai iska be duro walzi karin den kuntin kaman da su rayuwa kacin den nasiha mai rawar aure
na sha lafudin nan a wan da suna din tashi ba nasiha kace din ba kamfani min meje koshi mashiri falla sai noy a wan fudin wani maskin wani a wala na sai ya kin zara a wala ya kin zara guji la ya kin zai amma shi tifallu yan ne duk kaman da wanuwa sai sa kaman da kula kin luwa din ari wasu kin na yi dunonu yi na ji su dunna a wajibi su da bayan suro amsu yi rani tun maru su ba da hannun amma waya a wala karkar yi jima tilan kan da hanya ya mana ya zuro shi amma da karkar da yi nuhu jama sha Allah ta laka Allah sai rana wuce wallahi nomu yi da shi nuko to je ne ni ya yi kan yi gutuma da kan da ya gutuma ya ma sha Allah to je ne rawar luna a wajibi da suro da garashi kirafin da ya ta yi da zuwa suwalli an ga zuwa kama da suwa rayo kama da suwa kila-kila ta rawar zu an jaya ya na suwa kati din nasiha mai rawar zu adil a wani din ma kankani ya na islam bai rika ta yi da zuwa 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 kuma da yi zuwa kuma na fitar da allah an jaya da sama wani kullum ya furci jirin gwamnar ma la'ani wani ya kam nijarbe kule kule faradin lani wani kan borno lani wani kan cameroon ne sama ada yi man kuyi ishe kille kam na kule wale amna gele ne me gele bla ne me gele ada je zani ne zaro ada da uzama ne kaje wani ne jira ne kaje wani ga wani sama isa kan borno na fadin sa wala kuma dai no zuro a wajira da an ja kiyus ba ishe kan borno wani na mun kan farko ne kuma dai kace da kintin mali shari yoyo kama da tsara yaron wanda sabi soro a wushar mali soron din biyar wanda adil nasiha yayi kin indi bi dai nasiha shi ma dare yaron kuma wanda lokaci ban nan yayin wushar kuma da tsara mai da kan soro nasiha shi ma dare yau ma mun dai mana shar mali kuma yana nan dulin je soro dulin ci dulin mi soro kubula maka bali yayi madina bali yayi yoro bali yayi ndara yeso citigulin misoro hal zal ban na cin na kaka nan mu ni ya citigulin misoro mu su hanzar kaka ne ai suri ayro citigulin misoro hal zal ban na cin ai nan ba tarbiya aure awaso ya so a wasu nan matan na mali da laka mai zina furkan mai zina din am islam da wazana duri mu citi guri mu musulmai so a wazana mai kada a wata da bannati suron dero saudi kada rafizana a wasu ma da sunu takaddum a muslima a muslima a wajina yin su gurza tara citi guri mu ciji ya a wani takaddum mutuma zina mali takaddum su karra walakinahu badawiyya aw raj'iyya takaddum bi shi asalin maro ada yaro ada ya zo yi ni ba an zo yi ni ada bulan zai yi ni da zai yi ni shi duk shi aw su kinga wajin din buso tarbiya da gana kan bai suna da ba ne so wanda ya tara mu su kullu mun kullun kursai sai ya tau tindoro fatuwe sawan dole warzai gana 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 rashidi kiri ne yayin da ya wuce kuma da tar sunan Allah kamis sura al-gayya am karaskata am da tarum gala am galo kuma wuce ai magi akai da an ja su kuma dai tiranya wani kurin a wanda so am dai kurasu malaman dai so an ja gana gana ya fatsa amma tarani sun kulle fursayya kalimu karala ya din matawi matawi mariye yake mai matawi yake mai rusha kullum le zu karan fatura ayo karan din da fate kara ne so ciskiyo jama'a sai ro gonyo gana yo nda duran karan da gidi nda alino alino za sura islam bi adin jiriro wala zai jiriro tan ko zai jiriro a wani sani jiriro a wani sani jiriro kam da fara sai jiriro ka ya ta sawo na faja jiriro kam da kura buzun gata kam kura ka an daga kam kura ba ni mai sawan zu ya ni ya ni ya au ya ni mai sawan zu am kuma su kilo giri ai so jiriro sai ro buzun gata so
sorodun tarti bechia ahale yi yilta yi matin chawu sati yi matin kriwel sha yozo yi matin sawan mawa a ahale yi mungu yi ku yi gulimi bare yi gulimi ya ku gulimi a falgoji ku gulimi a falgoji me ku gulimi a falgoji na sala sidiya tara dawo kam suyina tara doyi a wani tara sha tara wa sha sha mal tara ngalani char ma taram gala char wa taram gala ni fani anna no tor tadan je so ci sta gala ci kiyo da yi sende ngao di ma ande ba da rawa ni dai da man na ci jaro ye ruye ma sanda ruye ba da gala ci wani kulle fursa audio ne mar wanza yi dalil da audio ne mar wanza ya ande so dun ka ande nasib ne bi ya kulle ban na tira nasib ne isin yana jiro kuma abin ya daya daya da yaro ya biya a da ita ala shi ne zafi ya rafa da ya ala kuma shi ma a wani gyara kan mado da ya shi muhammad mustapha kulle ya shi ne gana tattai ya sha kuma a wani zuma da jin mado ne gana da alkozo ko su ne ba zai shi ne wanda ya kira ma ko yi tattai da ta gaya shi ne ya ne ba shiro a jibin wajen ba kunye shi da ya yi hawi kadarin kan shi kuma ba ta